gaskiya fa garin nan fa an ce coronavirus ba shiga ba fita. Kai! Ga mai jama'a ma can majalisa. Bara in same shi. Na ku buɗe kanka ni na buɗe na. Ni coronavirus ɗin ga wallahi. Kai, ba wata coronavirus. Alhaji Mudi jiya coronavirus ta kashe shi. Kai, ni fa abin da na ɗauka likitoci ne suka fito da cuta dan ɗaya kawai su samu kuɗi ga gwamnati. Kai, ni ma abin da nake gani kenan. Ai, yan banza. Na renin wayo ne. Ba, coronavirus yan banza ce, ba wani ciwo bane. Akwai wata cuta a baya wai ita Ebola. Ita ma likitoci ne suka tsaya suka zauna suka natsu suka ga abincinsu ya kusa karewa. Suka kama rubuta mutane wai akwai wata jama'a cuta kana Ebola. kawo ta. Coronavirus din banza ni ta toga ni. Wai ba zan ma cire wannan rawanin ba nake Allah fama rufe kaina da cire shi. shi da Allah. Wai coronavirus.